Baba ka gani fa wanda yake sha ta fi karfin kan na gaya ma irin abin da muka taji ni iskancin da a da yaro kafa Oga, kaga fa abin da ya mai da yan uwan na bulo bai mai da su. Ka gani fa oga, ka gani. Ya gaya min daga da tambayan mu muke shiga jeji mu fito. Me cewa a wannan dinka ina kaje wani gari kaje a yawon dawarka? Na fita guri da dama a farauta ta. Na sani oga nuna mai da bambanci. Ka ji kai yaki a farauta? Ka je farguwar ka yaki? Ai wannan ai farauta ake ma magana ba yaki ba. A farauta kan me kai? Ina kai duka ya gaba farauta ta. Kai kawai jagori ya kama da ran duka ba. Ya fi shekara 15 ina wannan harkar. Babu abin da ni yanzu zan da mutum in kashe mutum ma a lokaci ba karamin aiki na bane ba. Sai ku dan kun zo kun wani fara cikin to za ku zo ni da hannu na kayan ba. Amma ku ba ku ni ba ni ta ku Oga, a ya kuri a damar da yan uwan yanzu na raba oga alafa. Ba ka da hankali wannan za ka zo ka dinga ba hakuri sai ne ka dai sani da gara da mu ba daɗi. Ko za ka zo kuma ka zo ka dinga wani babba ya hakuri. Oga a ya kuri dai ko a ba shi hakurin. Ko a ba shi hakurin ya kuri a damar da yan uwan mu. Wannan tana kenan. Ai na tani taurin kan da kun nuna muku ku zo ku abin da ya nuna muku cikin taurin kan naku. Sai wannan mutum ba da akuya ne. Oga a dawo mana da ɗayan mana. Ai idan kuna so a dawo muku da ɗayan nan, ɗayan ma sa uku ciki, amma in dai kuna so a dawo muku da wannan, sai kun kawo komai na jiki. Saboda ni ma ba zai tafi a banza ba. Kowa ya kawo. Wai da gaske ba da halaye. Ai ko ka ba da kawai. Inda muna so da kawai. Ya fi wannan aikai da ka kai ba ka. In ba hauka ba ungo, ɗayan wani. Ya yi ba hauka. Kawo in kuna so in kun ba kwa son wari. Yaba. Ka ba shi wani. Ka isa ganin naman taurin kai? Ka ba shi kawai ka ba shi. Yaro har ya isa ganin na ya raɗa mu. Yaba da muka yi, yaro kai. In so gobe in kun ƙara wani ganin wani, hoton mutum bai ƙara mai. Dole suna kenan. Ai
na ta turin kan da kun ya muku